Shin ko kun sanya sarki da sarauniyar ƙasar Sin suke cin abinci shekaru 380 da suka shuɗe? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha mai kari. Zo mu je mu gani. Gashi nan suna bayar da gaisuwa. Ni hao. Kun ga yadda suke barka da zuwa tun daga farkon shigowa. Za a haɗa ka da ɗan rakiya ya raka ka tun daga farko har zuwa inda za ka je ka ci abinci. Tare da 'yar fitilar shi a hannu kamar yadda suke yi a shekarun baya. Kun gani yanayin wajen da ka shigo za ka ga kamar zamanin da. Gabaki ɗaya ma'aikatan wajen suna shiga ne irin na mutanensu. To, na ɓadda hanya, shi na ake yi. Kai ga ruwa nan da 'yan fulawoyi a ciki. Ina tafiya ina ganin wuraren nan suna ƙara tuna min da yadda nake ganin ƙasar Sin a cikin fina-finansu. Daga bakin ƙofa zai sanar cewa baƙo yana zuwa. Su kuma sai su matso kusa su tarbe ka. Gashi nan mun shigo ɗakin da za mu zauna mu ci abinci. Sai dai kuma da iPad ake amfani ka zaɓi abin da kake so a kawo maka kaci. Da suna har da shayi irin nasu na da can da suke sha. Idan kuka kula za ku ga an jera tangara da iri-iri saboda a China aka ƙirƙiro tangara. Asali ma China yana nufin tangara. Sannan za a kawo mutane 4 da za su rika kula da kai, me kake bukata, me kake so a gyara, komai za su zo su rika yi. Cewa ga abinci nan ya fara isa. Wannan ya ɗanyar kuɓewa ce. Wannan ɗanyar kuɓewa ce aka turara. Aka dubbata da ta yi irin dahuwa sosai, ta yi laushin nan sosai ba, amma kuma ba ɗanya ba ce. Ga yauƙinta nan sosai kana ji. Sannan sai aka zuba mata ruwan soy sauce da wata 'yar jar fulawa ga ta nan. Wannan kifin ɗanɗanon shi ya yi kama da sukumbiya.
saboda tsokar shi tana da ɗan irin gwaɓi-gwaɓi haka kamar da yadda naman kifin skumbiya yake. Sannan kuma ɗanɗanon shi an zuba shi ne cikin ruwan soy sauce da wani ɗan zaƙi-zaƙi haka kaɗan irin mai ɗan daɗi ba wanda zai ji ya kama maka harshe ba. Wannan ma wani halittar ruwa ne mai kaman kifi-kifi ɗanɗanon shi. Ana kiran shi da jingo. Ku nemo sunan shi da Hausa. Wannan kuma sun ce alawar ruwan rake ce. Ban sani ba ko tana yanayi da mazan ƙwaila ko ko ya abin. Ɗanɗanonta kamar alkaki a cikin ruwan zuma. Amma kuma ita dai ba mazan ƙwaila ba, ita kuma ba alkaki ba. Shan shayi yana ɗaya daga cikin manya-manyan al'adun ƙasar Sin. Musamman sarakunan su sai an zaɓo musu ganyayyaki na musamman masu ƙanshi mai daɗi kuna a haɗa musu. Shayi da Sinanci ana kiran shi da cha, shine shayi. Cha, cha, shine shayi. Duk a cikin girkin da na ci gaskiya na fi son wannan. Saboda akwai ɗanɗanon gishiri akwai kuma lawashin albasa. Kun san dai mu 'yan Najeriya 'yan gishiri ne da inda muka je. To shi yasa na fi son wannan. Ku kuma ba a tunanin ku wanne zai fi daɗi a cikin su. Duk cikin gidajen abincin da na je a ƙasar nan wannan shine ya mun fice saboda yanayin tsarin su da suka yi da shekarun can baya. Saboda ni na saba kallon fina-finan China kuma haka nake tunanin zan zo in tarar da ƙasar China. Saboda haka zuwa wajen nan ya tuna min da irin wannan daɗin da nake ji idan ina kallon al'adun ƙasashensu. Haka idan za ka fita ma sai an raka ka, sai a biyo da kai ta wata hanyar daban saboda ka ƙara ganin wajen sosai da sosai.再见。